zaman gida sai a hankali, sai ana haɗa da training. To jama'a, a rinƙa yi ana wanke hannu, ana ɗan sanitizing gida da dai sauransu. Wallahi wannan cuta gaskiya ce, amma zaman gidan ba zai hana ka yin komai ba. Za ka yi exercise ɗinka, za ka yi abubuwa duk da ya kamata ka yi. Ɗan fita ka yi jogging da sauransu, ɗan yi press up, ɗan yi wanke-wanke, shara, mopping, irin waɗannan abubuwan suna ƙara ma mutum kuzari.